ce mu yi aure. To ke amma yanzu ni kai nake so. Bismillah ke ma da banda abin ki ajin wannan da ke. A shi aure bai gaji haka ba. Ba magana aji a cikin aure in dai kasa zai iya caccaka. Lahiya na. Lala? To ni kin raina kokari na ne? Ban gane kokarin ka ba. Ki duba yadda nake mana normal ne ba. Na sani a shi sa nake son ka ai. Ki duba hoton din 30,000 na zo na kama kawai da mu huta ne. Na sani. Wallahi kallahi kuwa. Na san da cewa kana so na ni ma wallahi ina son ka. Wannan iPhone S din nan da ka siya mun Promise ne ko Promise ne? iPhone X Max Pro. Ka na kira mun sunan abu. iPhone X Max Pro. iPhone S Max Pro. To ka siya miki Civic kowa. Ka siya mun Civic mota. Gashi nan kuma ga atamfan sallah da kai. Sallah bayan sallah. Duk wannan hidima da miki. Albarka ni an yi ban aure ka ba. Ban ga mutum da zan aura ba a duniyar nan. Wallahi yanzu yadda muka shigo din nan kin san ba lokaci. Sai mu cinye lokacin mu a surutai sosai kin san ya kamata a ci. Ya haka? Ya kake cire riga? Ban gane kana cire riga ba. Haba. Munira ki gane mai ke ba ki gane ba? Uwan lumansi ce fa ke. Mai da riga aljanu da rage? Mai da! Ku ji wani rashin kunya da rashin hankali. Kai bari in gaya maka wani abu. Suna na uwar lumasi da gaske ne. Mijin aure na ce da ke nema ba na zina ba. Ba katon da yake danne ni. Ba katon da zai danne ni. Kana gani na din nan. Don na ce akan ce ina so mai aure shi ne za ka ce akan ce wai kai kana so wai akan ce ka mu zo ɗakin kai haka da ni haka me na me. Kike magana hawa a social media kina cewa hawa yadda da ake ma ma'aurata nake magana ba irin ku ba. Ba wanda yake so ya zo ya hau kawai ya zo ya wannan ba a fly over ba. Ba ɗan fly over nake nema ba na neman susu. Yanzu ni duk hidimar da ne miki ke a tunaninki menene wannan? Tunani na kana so mu yi aure ne. Ni in aure nake so mu yi in biya sadaki kawai a daura aure mana amma to me yasa ba za ka je ka biya sadakin din ba? Me yasa ba za ka je ka biya sadakin din ba? Kullum sai ka zo mu je hotel mu je wurin ice cream a je a sha ice cream a je a ci burger a je a yi shawarma a je a yi wannan ina kallon ka da yan mata kai ka dauka kamar ni ma ina nan kamar irin yan matan da kake bi to ni ba kamar irin su nake ba mijin aure nake nema wanda Allah zai bani saboda in yi aure in ci gaba da yin lumansi a gidan mijina. Ni dan hawa kawai nake tare da ke ni da tunanin cewa zaki ga. Daga gani kamar buranka ba zai iya yin aiki ba. Na ma fasa ba soyayya ma na fasa ba na yi. To sai shaidar surutu. To a gwada a gani mana. Ba za a gwada ba. Ba za a gwada ba. In kana so ka tabbatar min akan cewa kana da karfi mu wuce gidanmu ka je ka biya sadaki. Ka je ka biya sadaki mai aure haka kawai kana so ka je ka more wani uwar lumasi an ga muku akan cewa uwar lumasi ban da aiki shikenan sai bin mazan mutane ko kuma bin wa'anda kansu don sai ka siya mun iPhone Pro Max shikenan ka dauke min hankali kenan. Yanzu duk kuɗin da na kashe miki to na ba miki mota ban iPhone 11 dina. iPhone 11? Mana. Na ba wa saurayi na. Ai na tara ku na jera ku ne shi wancan yana gaya mun alamai mai tsanyi a raina baya cire rigar shi. Wato akwai wanda yake so fasinan ni kawai kin dauke ni dan iska dan gari. Wanda ma zai mata jahirar soyayya na fi sabilillahi na sakani da Allah. Ai sai ka bashi kyautan promise wanda shi yake so yayi wannan da kai. Ya Allah ni ko jajjaga ne ke mun yanzu ya hakuri da Allah. Ba jajjaga ba ko tattasai ne ka ga da maka zama. Ba ni yi sadaki a hannu yanzu na in je in kira su mazaje in kira wannan kawun nawa wannan mai hula din nan jahilin malami in kira jahilin malami in kira kowa da kowa a zo a daura min in kira su madagwai kai wannan daba ne ni ban san haka da kawaye wannan sai in dai har kana so mu zo a yi abu cikin mutunci ka faɗa sadakinka a biya sadaki a ɗaura mana aure mu koma mu je mu zauna tare. Yanzu to ya za a gashi na ɗeba zambar wallahi kuma ya fara aiki. Kuma ke ce kike tallan zambar ɗin a
gidajen TV kuma na taba na yi talla na ce akan ce in baka da aure ka sha. Oh ni ban ji haka shi ba. Bari ma in gudu. Ni ban ji haka ka zama haka ne. Sai an ji maka ji. Zo mana. Zo maka ne. Kana so kai haka. Ni kuma ni ban iya ba. Ni kuma ni ina son yin shi ta hanyar halal. To tun da kai kana son haka ne sai ka nemi yar bariki irin ka. Ni a baki ne duka surutu na.